Manzon Allah shugaban halitta tsaya ka saurara ko da ba za ka yi laki da kuma ba. Dan Allah jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh minti daya. Dan Allah, dan manzon Allah, dan zatin Allah, dan matsi. Hassan Alhaji Nahiu. Hassan Alhaji Nahiu. So now you can see Al Hassan, we finished the work for him, so we have to thank God. We say Alhamdulillah, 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 Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Muna roƙon Allah yadda ya nuna mana farkon wannan wata lafiya cikin aminci, Ubangiji ya riskar da mu zuwa ƙarshen Ramadana cikin aminci. Allah ya karba mana ayyukanmu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya dora mu akan daidai. Rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana, kamar yadda kuke cewa kuna son ku san da abin da ake yin wannan aiki na tasrifi, to wannan abu idan ba kamar da kira fani babu yadda za a yi kai shi. Kamar nan na zo muku da wannan sabo don ku ganshi. Bismillahir. In ka samu kai wannan auren kai da talauci har abada, wallahi al'azimu, ko binka da talauci ake ko tsine maka ake, na rantse da Allah sai ka samu kuɗi. In dai kai wannan auren ya fi kowane aure kyau. So zan muku bayani, wato wani bayani ne insha Allah akan wani tasarrufi da muka bincika muku shi. To lalle insha Allah wanda tasarrufin mun gwada shi, mun tabbatar da yayi ingantacce ne wannan ga yadda ake mallakar aljana mai kawo kuɗi, mai kuma taimakawa mutum ta kowane fanni a rayuwarsa. Ga yadda ake sirrin ka tsaya ka saurara kai dan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ita dai wannan aljana tana ayyuka daban-daban haka. Yi ma'ana tana aikin tana kawo kuɗi, wato da yanki talauci gaba ɗaya, sannan tana bada kuɗi, tana bada tsari, tana bada tsari, wato siyasa kake duk abin da ke ko basarake da kai mata yin wannan, domin ita basarake ya ce ma, an fahimta ko? To lalle wannan aljana tana da matukar lalle abin al'ajabi idan mutum zai aiki da ita. Ga mutumin da yake neman duniya, in dai ka neman duniya ne, to ka tsaya ka nemi wannan iska gaskiyar lamari, kuma ikon Allah ita ba ta da wahalar ma yin